PSG tana shirin haɗa Ronaldo da Messi tare idan Mbappe ya tafi. Tunanin haɗuwar Lionel Messi da Cristiano Ronaldo a ƙungiya ɗaya mafarki ne ga mutane da yawa, kuma rahotanni na cewa Paris Saint-Germain na tunanin yin hakan a wannan kakar. Hausa Football News TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa da zafafan bayanan da suka shafi ƙwallon ƙafa. PSG ta kammala ɗaukar Messi a wannan makon bayan ficewarsa daga Barcelona. Hakan na nufin shahararren ɗan wasan na Argentina zai haɗu da Neymar da Kylian Mbappe. Duk da cewa ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar a bazara mai zuwa idan ya yanke shawara ba zai sabunta kwantaraginsa ba. Diaro AS yanzu tana da ba da rahoton cewa shugaban PSG Nasser Al-Khelaifi yana sha'awar siyan tauraron Juventus Ronaldo idan Mbappe ya yanke shawarar barinsa daga PSG zuwa Real Madrid. An ce Al-Khelaifi bai da niyyar sayar da Mbappe a wannan bazara, duk da cewa ɗan wasan na Faransa ba zai rattaba hannu kan wata sabuwar yarjejeniya ba don ci gaba da zama a Paris Saint-Germain a wannan kakar. Duk da barin Mbappe a kyauta zai zama abin kyama, Ronaldo kuma ba zai kasance a banza ba a bazara mai zuwa idan bai sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya sa a Juventus ba. Zai haifar da kyakkyawa 'yan wasa guda uku a waje ɗaya, wanda ya haɗa da Neymar, kuma waɗanda suka kasance manya-manyan 'yan wasa guda uku a gun lashe kyautar Ballon d'Or a cikin shekaru 2015 da kuma 2017. Wakilin Ronaldo, Jorge Mendes, an ce yana sane da komai, kuma yana da ƙarin ƙwarin gwiwa don tafiya. Idan Ronaldo ya koma PSG a bazara mai zuwa kuma ya rattaba hannu kan kwantaragin shekaru 2 da kulab ɗin, zai kai shi shekaru 39, wanda shine lokacin da rahotanni ke cewa yana tunanin ɗaukar wani mataki a gefe ko barinsa ƙasa da buƙatar ƙwallon ƙafa a Amurka ko Qatar. Messi da Ronaldo sun mamaye fagen ƙwallon ƙafa sama da shekaru 10 a matsayin manyan 'yan wasa a duniya. Su biyun sun lashe kyautar Ballon d'Or har a sau 11 tsakaninsu. Gasar hamayyar tasu ta koma baya kaɗan tun lokacin da Ronaldo ya bar Real Madrid zuwa Juventus a shekaru na 2018. A halin da ake ciki, Mbappe ya nuna rashin sha'awar sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya a babban birnin Faransa, kuma ana tsammanin zai shiga tsohon kulab ɗin Ronaldo a matsayin ɗan wasa na kyauta a bazara mai zuwa. Da yake jawabi a taron manema labarai na farko na Messi a kulab ɗin, Al-Khelaifi ya taɓo halin da Mbappe yake ciki. Ya ce kowa ya san makomar Mbappe ɗan wasa ne na PSG. Kylian yana da fa'ida sosai, yana son cin nasara. Ya fito fili ya ce baya son barinsa ƙungiyar, kuma babu shakku ko uzuri na karɓar kowane irin tayi. Kylian Mbappe dai zai ci gaba da zama a cikin ƙungiyar tasa ta PSG a cewar mai kulab ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa Football News TV. Hausa Football News TV.